Mai sauraro kamar yace kuka san wannan fitacciyar jarima wacce aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fil labari na, duba da cewa Naziru sarkin waka ya bata kyautan wani kasuwangumin mota mai shegen tsada. A gaskiyan kuma bayani wannan yaron Naziru sarkin waka shi ya bayyana da cewa babarsa a gaskiya Maryam Abtin nata yana matukan burge shi, don gaskiya daga zaran an saki labari na ana sa musu a talabijin da musu sai su kalla. To don haka dai a gaskiya hakan ya kai da har ya ce ma babansa Naziru sarkin waka kenan, a gaskiyan bayani baba ya kamata ka bani kyauta in ba mu Maryam. To duba da hakan ne Nazirun kuma ya ji daɗin furta hakan daga bakin wannan ɗan nasa. A gaskiya kuma Naziru ya sa ya ce wannan mota kuma ya ba ma yaron, ya ba ma Maryam da kanta kuma makullin. To a gaskiya dai abin ya yi matukin burge Maryam kuma ta ji daɗi sosai, kuma a gaskiya hakan har ta ɗaga ma yaron da kuma nuna godiya, kuma hakan gaskiya sa ta farin ciki sosai. Amma dai a gaskiyan bayani dai mai sauraro na musu dai dan Allah da ku saya da mu ku saurari wannan cikakkun rahotannin gaba daya. In kuma dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, na musu dan Allah da mu ku saya da mu ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka, dan hakan shi yake ba mu damar ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin. Cikakkun rahotannin namu mai sauraro kamar haka, a yadda dai gaskiya wasu ke kan ikirarin da cewa gaskiya dai Naziru sarkin waka ma dama ya cancance da a ba mu wannan fitacciyar jarima Maryam a cikin shirin fil labari na kyauta ma wadda ma yafi ma karfin ma mota. Duba dai da yadda dai ake kan nuni da cewa gaskiya jarima Maryam na cikin shirin fil labari na tana yawan gamsar da yan kallo gaba daya. Duba da yadda yan kallo gaba daya da can a baya suna jin haushinta da rashin amincewa da ta yi da mai nasara, amma yanzu tun da ta amince da mai nasara, tun daga nan kuma masu magoya bayan ta gaba ɗaya suka kara karuwa kuma akan nada. To a gaskiya dai yadda dai mutane suke kan ci gaba da bayyanawa, ko kuma dai in ce masoya yadda suke kan ci gaba da bayyanawa masoya shirin fil labari na, a gaskiya dai suna nuni da cewa Aminu Sera Allah ya kara matukan basira. Dan haka gaskiya kuma ba san me za su ce ma wannan shirin fil na labari na ba, sai dai kawai su ce kawai Allah ya kara muku fahimta. Dan hakan a gaskiya masu sauraro wannan Naziru sarkin waka wadda aka fi sani, duba da cewa Naziru akwai da shi dai bayyanawarsa Allah ya haɗa kan 'yan masarantar Kano gaba ɗaya. A gaskiya wannan cece kucen da ake a masarantar nan baya jin daɗi, don haka ya kamata a san cewa mu riga mun zama su ɗaya. Don haka a duba 'yan kudu nan gaba ɗaya, ko da sun samu matsala suna haɗuwa suna da kansu ne gaba ɗaya, a san matsalar juna, a san me ya kamata a yi sitin nashi shi a saya a gyara duk wani abin da ya dace. A yadda dai Naziru sarkin waka yake kan nuni da cewa ai yanzu an riga an zama sun siya madaurin ki ɗaya, ya kamata a ce tsakanin mu ma 'yan arewacin Najeriya, a tande kamar dai fannin Hausawa kenan na yankin Kano Kanawar Dabo. To a gaskiya dai ya kamata kuma ku haɗa kai da mu ku ci gaba da abubuwa wanda ya dace, da mu a ci gaba da nuni da cewa mu ma mun riga mun zamanto daya. Dan haka masu sauraro anan za ku dakace mu, in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, na musu dan Allah da ku sa da mu ku danna mana subscribe.